Darasin rayuwa kashi na 26 lokacin da hassada ta shigo. Bayan Ahmad ya nuna gaskiya ga Alhaji Sulaiman, sunan cibiyar ilimi da sana'a ya ƙara bazuwa. Matasa daga garuruwa da dama suna zuwa domin koyo, yayin da masu sana'a ke neman shawara daga Umar da abokansa. Amma ba kowa ne farin cikin cigaban cibiyar ya yi masa daɗi ba. A gefen kasuwar garin, akwai wani ɗan kasuwa mai suna Malam Bako. Shekaru da yawa yana gudanar da wata cibiyar koyon sana'a, amma ba ta da ɗalibai kamar da. Da ya ga matasa suna ta zuwa cibiyar Umar, zuciyarsa ta cika da hassada. Wata rana ya ce wa abokinsa, "Wannan cibiyar ta sa mutane sun manta da tamu, dole ne mu yi wani abu." Abokinsa ya ce, "Me za ka yi?" Malam Bako ya ce, "Za mu riƙa yaɗa jita-jita cewa ba su da ƙwarewa domin mutane su daina zuwa." Bayan 'yan kwanaki, jita-jitar ta fara yaɗuwa. Wasu suna cewa, "An ce ba a koyar da komai sosai a can." Wasu kuma suna cewa, "An ce kayan aikin da suke amfani da su ba su da inganci." Da labarin ya kai kunnen Salim ya fusata. Ya ce wa Umar, "Mu fito mu yi musu martani." Faruk ma ya ce, "Mu nuna wa mutane cewa ƙarya suke yi." Sai Umar ya ce cikin natsuwa, "Idan muka fara rigima, mutane za su fi mai da hankali kan gardama fiye da gaskiya." A wannan lokaci, dattijon ya zo. Ya saurari abin da ya faru, sannan ya ce, "Ku zo tare da ni." Ya kai su gonar wani manomi. A gonar akwai bishiyar mangoro mai cike da 'ya'ya. A ƙarƙashinta kuma akwai duwatsu da yara suka jefa. Dattijon ya tambaya, "Me yasa yara ba sa jifan bishiyar da bata da 'ya'ya?" Kabiru ya ce, "Saboda bata da abin da suke so." Dattijon ya yi murmushi. Haka rayuwa take. Sau da yawa ana hassadar mutum ne idan yana yin abin kirki kuma yana samun ci gaba. Sai ya ci gaba. Amma ku tuna, amsar hassada ba ita ce ku zama masu hassada ba. Washe gari, maimakon su yi gardama, Umar da abokansa suka shirya ranar buɗaɗɗen koyo. Suka gayyaci iyaye, malamai, shugabannin gari da duk mai sha'awar zuwa. Kowa ya zagaya ya ga yadda ake koyarwa. An ga tsafta, an ga gaskiya, an ga yadda ɗalibai ke koyon sana'o'i cikin natsuwa. A ƙarshen taron, wani dattijo ya miƙe tsaye ya ce, "Mun gani da idanunmu, jita-jita ba za ta canza gaskiya ba." Mutane suka yi tafi. Jita-jitar ta fara gushewa. Har ma wasu daga cikin wanda suka yada ta suka zo suka nemi afuwa. Umar ya karɓe su cikin mutunci. Ya ce, "Abin da ya fi muhimmanci shine mu ci gaba da aikin alheri." Dattijon ya yi murmushi. Ya ce, "Mutum mai hikima yana barin aikinsa ya yi masa magana." Darasi. A rayuwa, idan kana yin abin kirki, za ka iya fuskantar suka ko hassada. Amma kada ka bar hakan ya karkatar da kai. Kai ƙoƙari. Kada ka rama ƙarya da ƙarya. Ka bar kyawawan ayyukanka su zama hujja. Ka kasance mai haƙuri da natsuwa. Ka ci gaba da inganta abin da kake. Ka yafi idan wani ya gane kuskurensa. Ka tuna, gaskiya tana iya yin tafiya a hankali, amma idan ta isa tana bayyana wa kowa. Darasi Media. Muna yada ilimi, fasaha, sana'o'i da dabarun rayuwa domin gina al'umma mai dogaro da kai. Ku yi mana follow ko subscribe. A jira kashi na 27, jarabawar aminci.